Babbar magana, wato bayan tsagaita wutar ƙasar Amurka, masana har sun tattara bayanai game da asalin abubuwa da aka yi ma ƙasar Amurka ɓarna a kansu a cikin kwanaki 14 nan. Kun san kwanaki 13 ƙasar Amurka ta share tana lugudan wuta a ƙasar Iran, Iran na yi mata martani wanda da yawa suke ganin cewa kamar ɓarnar da ake ma ƙasar Iran ta fi wacce take yi ma ƙasar Amurka, waɗanda ba su fahimci kan yaƙi ba, wanda kamar yadda na gaya muku Iran ta canza salo a wannan yaƙi, ta daina ruwan makamai kawai barkatai a sararin samaniya ana barin su, a'a, tana zaɓen gurin da ya dace ne da kan abin da ya dace kawai ta kai farmaki ta lalata shi. Duk hari ɗaya yana zama mai ma'ana ne mai amfani. A don haka ta yi ma ƙasar Amurka mummunar ɓarna ta ban mamaki a cikin waɗannan kwanaki 14. Ga jerin abubuwan da ƙasar Iran ta yi nasarar lalata ma ƙasar Amurka, zan karanto muku insha Allahu, ku biyo ni a cikin wannan bidiyo ɗaya bayan ɗaya. Wato a ɓangaren radars and air defense system ga abubuwan da aka lalata. 7 command and control centers, 3 satellite communication system, 6 patriot air defense radar system, 3 air and sea control monitoring radars, 8 early warning radar systems, 7 air-based missile defense radars, sai 3 FPS radar system, sai 2 AN/FPS 117 radars, sai kuma 5 long range radars, sai kuma 2 air defense radars, sai 1 tactical radar unit, sai kuma abu na gaba shine infrastructure for military operations. Ga su kuma ɓangaren abubuwan da aka lalata. 6 fighter jets and helicopters maintenance centers, sai kuma 3 support and logistics centers, sai 12 fuel storage, sai 17 ammunition and spares part depot for ships and aircraft, 6 missile storage facilities. A ɓangaren kuma military infrastructure ga abubuwan da aka lalata. 6 MQ-9 drones hangars, 1 F-15 fighter jet preparation hangars, sai kuma 1 drone hangar containing 8 brand new drones, sai kuma 2 command centers, sai 1 aircraft carrier refueling platform, sai 1 P-8 aircraft hangar, sai 4 HIMARS missile platforms, sai 5 fighter jet hangars, sai kuma 4 patriot air defense complex, sai kuma 6 missile launch platform, sai 1 fuel pumping station, sai 2 signal communication centers, sai 1 intelligence data center, sai kuma 1 AI center, sai kuma 1 remote control vessel depot, sai 1 fuel duct, sai 4 fighter jet shelters, sai kuma 6 flight ramp and parking areas. Ga kuma ɓangaren air force equipment. A nan kuma an lalata 11 fighter jet and helicopters, sai kuma 17 operation drones, sai kuma 1 F-15E fighter. Wato ga jerin abubuwan da aka lalata da Hausa zan karanto muku kamar haka. Wato shi ne ƙasar Iran ta yi nasarar lalata tsarin radar na kariya ta sama. Wato abin da ta lalata a wannan ɓangare na tsarin radar na kariya ta sama shi ne cibiyoyin umarni da sarrafawa guda 7, sai kuma tsarin sadarwar tauraron ɗan adam guda 3, sai kuma na'urorin radars na tsarin kariyar sama na patriot guda 6, sai kuma radars na sa ido da kula da sararin sama da teku guda 3, sai kuma radars na gargaɗin farko guda 8, sai kuma radars na kariyar makamai masu linzami daga sama guda 7, sai kuma tsarin radars na FPS guda 3, sai kuma tsarin radars irin na AN/FPS 117 guda 2, sai kuma radars masu hango nesa wato guri mai nisa kenan mai tsawo kamar guda 5 su ma duka a lalata su, sai kuma radars na kariyar sama guda 2, sai kuma na'urar radar ta dabarun soja guda 1. Ga kuma ɓangaren abubuwan tallafawa ayyukan soja waɗanda su ma a nasu gefe aka lalata su. Su ne suka haɗa da cibiyoyin gyaran jiragen yaƙi na helicopter guda 6, sai kuma cibiyoyin tallafi da dabarun yaƙi guda 3, sai kuma ma'ajiyar man fetur guda 12, sai kuma ma'ajiyar alburusai da kayayyakin gyaran jiragen ruwa da jiragen sama guda 17, sai ma'ajiyar makamai masu linzami guda 6. Kayayyakin more rayuwar soja a ɓangaren su kuma ga abubuwan da aka lalata.
wato hangar jiragen MQ-9 guda 6. Idan aka ce hanga ana nufin gurin da ake ajiye waɗannan drones kenan. Sai kuma hanga na shirya jiragen yaƙi F-15E guda 1. Sai kuma hanga ɗaya da ke ɗauke da sabbin jirage marasa matuƙa wato drones kenan guda 8. Sai kuma cibiyoyin umarni guda 2 command center kenan. Sai kuma dandalin cikawa jirgin ruwa mai ɗaukar jiragen sama man fetur guda 1. Sai kuma hanga na jirgin P-8 guda 1. Sai kuma dandalin harba makaman HIMARS guda 4. Sai kuma hanga na jirgin yaƙi guda 5. Sai kuma tsarin kariyar sama na Patriot guda 4. Sai kuma dandalin harba makamai masu linzami har guda 6. Sai kuma tashar famfon man fetur guda 1. Sai kuma cibiyoyin sadarwa sigina guda 2. Sai kuma cibiyar bayanan leƙen asiri guda 1. Sai kuma cibiyar fasahar AI Artificial Intelligence guda 1. Sai kuma ma'ajiyar jiragen ruwa marasa matuƙa guda 1. Sai kuma tashar ajiyar man fetur ta ruwa guda 1. Sai kuma mafakar jiragen yaƙi guda 4. Haka zalika sai kuma hanyoyin tashi da saukar jirage da wuraren ajiye jiragen guda 6. Ga kuma ɓangaren kayayyakin rundunar sojin sama. An lalata jiragen yaƙi da helicopters guda 11. Sai kuma jiragen leƙen asiri da na aika marasa matuƙa wato drones guda 17. Sai kuma jirgin yaƙi na F-15E guda 1. Sai kuma jirgin P-8A Poseidon guda 1. Sai kuma jirgin dakon kaya wato C-17A guda 1. Sai kuma jirgin cikawa jiragen mai a sama guda 8. Sai kuma manyan helicopter guda 4. Sai kuma ma'ajiyar makamai masu linzami guda 6. Jama'a wannan su ne a taƙaice jerin abubuwan da ƙasar Iran ta lalata ma ƙasar Amurka a cikin waɗannan kwanaki da yaƙi ya dawo gadan-gadan. Lallai idan haka ne kuwa ƙasar Iran ta yi gagarumin nasara a wannan yaƙi. Dole ƙasar Amurka ta dakata, ta ce yanzu ta ba da dama ko za a zo a yi teburin sulhu bisa waɗannan hare-hare da ta kai, wanda dirmni da ku mun san ƙarya ne. Ɗazu na zo da muku bidiyo na faɗa muku gaskiyar abin da ya faru. Asali wannan lamari ba shi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da ɗaga ƙafa domin a yi sulhu. A'a, magana ce ta air defense system interceptors sun yi ƙasa, makamai sun yi ƙasa kenan. Jama'a idan kuka saurari wannan abubuwa da na karanto muku, abubuwa ne na kayan yaƙi na biliyoyin kuɗaɗe. Wallahi don rashin air defense system da interceptors ne yasa suka rinƙa ƙonewa, aka rinƙa da gargazarsu. Ƙasar Amurka ta dubo ta ƙara zagayowa ta ga cewa fa idan ta kuskura aka ci gaba da yaƙin nan to waɗannan abubuwan da aka mata asara ninkuwa za su yi. Ana tsaka da yaƙin fa suka rinƙa kwashe jirage a wasu manya-manyan airbase ɗinsu kamar su Al-Udeid suna kwashewa suna guduwa da su suna ɓoye su a guraren da ƙasar Iran ba ta kai farmaki. Wanda tsabar hare-hare ne janyo haka. Kawai suka yi lissafi suka ga to wannan yaƙi idan aka ci gaba da tafiya a wannan tsarin me zai biyo baya, za su kunyata. Ai fa sai suka ce fa sun dakatar da kai hari a ƙasar Iran, wai yanzu sun kai farmaki, yanzu abin da ya rage shi ne ƙasar Iran ai yanzu sun san dole za ta dawo cikin hankalinta ta zo a yi sulhu, kuma ƙarya suke yi. Jama'a dan Allah dan Annabi ku duba adadin abubuwan da aka lalata a wannan karo. Wato an yi babban nasara a cikin waɗannan hare-hare. Kai tsaba hare-hare ne fa ƙasar Amurka hankalinta ya tashi ba ta ce fa anya babu sa hannun Rasha ko a cikin wannan lamari. Saboda yadda ake kai harin accurate babu kuskure direct abin da aka kai ma harin nan sai an same shi. Wallahi sai ƙasar Amurka ta fara bincike wai ko da kai hannun Rasha a ciki. Na ce to inda kai hannun Rasha me za ku yi? Ku da kuke bada makamai a je a yaƙe ta? To shine ita ma dan ta taimaka a yaƙe ku za ku yi wani abu? Kuma wallahi magana ta gaskiya ba wani hannun Rasha. Magana ne na Iran ta canza tactics na kai farmaki. Na gaya muku a wannan karo Khaibar Shekan shi ya musu wannan mummunan aiki, wani ɗan hatsabibin makami ne gashi nan ba shi da girma amma kuma yana da matuƙar gudun walƙiya, gudun hypersonic. Shi ne kawai Iran ta rinka amfani da shi ƙwaya ɗaya ƙwaya biyu. Da ta saita inda take so ta kai farmaki ta harba wannan Khaibar Shekan ɗin, yana da wahalar gaske air defense system ɗin ƙasar Amurka ya intercepting ɗin shi sai ya sauka. Haka zalika ga drones da take ta amfani da su attack drones suna sauka a gaɓar da aka harba su ba tare da matsala ba. Wanda tsabar accuracy na harin da ake kaiwa shine ƙasar Amurka ta fara nazari, kai mutanen nan fa ba su kaɗai suke faɗa ba, sun samu taimakon ƙasashen duniya, ana haska musu asalin cibiyoyin da suke kai farmakin nan shi yasa ba sa kuskure. Wannan shine ƙasar Amurka ta fara bincike. Na ce to ku gama binciken in kuka gano da hannun Rasha sai ku yi me? Ba abin da za ku iya yi bayan kuma ku kuke bada makamai ana yaƙanta. To jama'a wannan fa shine kaɗan daga cikin uƙuba da azaba da aka yi ma ƙasar Amurka a wannan yaƙi. Waɗannan su ne jerin abubuwan da aka ƙurƙushe mata.
idan ba su faɗi ba gashi nan ƙasar Iran ta fitar da wannan sanarwa ta kuma fitar da jerin waɗannan gurare da ta tabbatar da cewa ta rugurguje musu su gabaki ɗaya. Wannan shine gaskiyar magana, wannan shine dama amfanin wannan kafa tamu, zaƙulo abin da yake ɓoye. Kada kawai su zo su rinƙa ɓata ma al'ummar duniya rai, kullum mu ne super power, kullum mu ne muke nasara, kullum mu ne muke rugurguza kowa, mu ba a mana komai. Wallahi ƙarya suke yi. Wallahi yadda suke ɓanna haka ake musu. A wannan karo ma ba su taɓa jin kunya a faɗin duniya ba kamar wannan karo. Shugaban ƙasa Amurka ya tafka musu abin kunya, ya janyo su, an musu uƙuba, an tozarta su, sun kasa nasara akan ƙasar Iran, ko kunya ba sa ji. Saboda haka wannan abubuwa da kuka ga an zayyano muku ba za ku gansu a wata kafa ta sada zumunta tasu ba. Wallahi ƙwaya ɗaya ba za ku gani ba. Amma da yake dama su suke control ɗin waɗannan kafofi nasu ne, dole abin da yake nasarar su ne shi za su bayyana, abin da yake kuma faɗuwar su ne ba za su bayyana ba. To a haka wani shi kuma yana nan ɗan Afirka ne baƙi, su turo a tada yaƙi a yankinsa, sun hana shi ci gaba, sun hana ƙasarsa ci gaba, amma aka shi goyon bayan sa yake, ka rasa ko menene shi kuma wannan a tattare da ƙwaƙwalwar shi oho. To wannan shi ne, mu dai za mu ci gaba da iya bakin ƙoƙarinmu, mu ci gaba da hakaito muku abin da yake na gaskiya ne. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin ci gaba da samun labarai na gaskiya akan halin da ake ciki a wannan yaƙi. A nan zan dakata, wassalamu alaikum.